Yana shigowa gida sai ya ce wa ɗansa ka je kai aski, saboda yau na ji wani wa'azi mai tsoratarwa kan irin wannan askin da kanka, idan kuma ba za ka aske ba ka bar min gidana. Sai shi ɗan yayi wa yaron nan hukumar banza, yaro ya zaɓi ƙin aske gashin, hakan ya sanya ya koma shagon abokinsa da dama. Kwanci tashi ba wuya wata rana Allah ya karɓi rayuwar yaron, aka sanar da iyayensa cewa ya rasu, aka ɗauko gawa aka nufi gidansu don yi mata sutura. Za a shiga da shi mahaifinsa ya ce a duba kansa idan askin banza ne sai an aski kafin a shigar da gawar cikin gidansa, saboda tun yana da rai ya sanar da shi cewa kar ya sake shiga gidansa da wannan askin. Ana dubawa aka ga askin ne akan marigayi, kuma dole sai da aka aske kafin aka je aka yi masa sutura aka binne shi. Bayan kwana biyu da rasuwa sai ga abokin ya shigo gidansu marigayi da sassafe yana kuka. Ya nufi wajen baban abokin nasa da ya rasu. Baban ya ce me ya faru kake kuka? Sai ya ce masa wallahi baba jiya na mafarki mai ban tsoro, inda naga abokina kansa na ci da wuta daidai inda yake wannan askin da ka hana shi. Don Allah baba ka yafe masa. Budar bakin mahaifinsa ya ce wallahi ni ma na yi wannan mafarkin. Allahu akbar. Jama'a kun ga abin da rashin jin maganar iyaye janyo masa. Wannan abu ya faru a wata unguwa ne a birnin Kano. Fatanmu Allah ya gafarta masa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.